Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ɗan kasuwa mata maza matso kusa, wannan ci gaba ne musamman masu harka online. Akwai app da aka saki a B1Pay. A wannan app ɗin ana siya kuma ana siyarwa. Abun farin cikin shine da zaran ka ɗora kayanka za ka siyar, ba za ka daɗe ba za ka siyar da wannan kayan, sannan kuma za ka iya ɗora kaya second hand a siya nan take. Haka zalika ga mai siya zai samu kaya second hand masu sauki kuma local currency zai yi amfani da shi, wato naira, wajen biyan wannan kuɗin ba tare da ya je yana ta shan wahalar canjin US dollar da sauransu ba. Kai tsaye za ka biya kuɗi, kayanka za su zo maka inda suke, kuma za ka ɗora kaya ka siyar kuma a baka kuɗinka nan take. Kan takaice muku, akwai tokens da ake bayarwa wanda za ka iya siyan kaya da su a wannan app ɗin, kuma wannan tokens ɗin za ka iya siya kai tsaye, akwai kuma ta yanda za ka bi ka same su kyauta, ka siya kaya kyauta a kawo maka kyauta. Duk wanda yake son cikakken bayani zai ga link a ƙasar nan, ya je sauke wannan app ɗin, ya buɗe shi, ya exploring. Dan ko kana buƙatar cikakken bayani ne, za ka iya magana a WhatsApp ta wannan number, za a maka bayani cikakke akan wannan app ɗin.